wannan dambe shi ne aka fara yi da kuri a Kaduna da ake a Kano. Idan an yi lafiya an gama lafiya sai a ci gaban sawa. Duk wanda kadara ta zo musu su yi hakuri haka dambe take. Shagabadi na sautin agudu. Ga layi nan kuma ana dubawa. Kawai ne an aka bar minti tara na damben 30,000, damben 20,000. Damben 20,000. Damben 20,000. wanda aka bige yana da 5,000. wanda aka bige yana da wanda aka bige yana da 5,000. wanda aka bige yana da 5,000. Rani ya ce wuna sagi daga nesa. Wanda minti biyu na dambe. Wanda minti biyu na dambe. Dambe 20,000 ba wasa ba. Idan ba ku ba, idan ba ku buga yadda ya kamata ba, za ku da ba shi daidai da mai kiɗa da mai hurawa. In ba ku buga yadda ya kamata ba, za ku da ba shi daidai mai kiɗa 5,000, shagon amari 5,000. To fiki kai 5,000, babu ne sanda 5,000. Waya siya ba siya kai guri da. Wala sai ka dole ha. Wallahi maganin ka roƙon Allah. Sakon 30 ku je hutu. Sakon 30 ku je hutu. Sakon sha. Mashinan babban gasa ne da za a ƙarisa wanda rage mutum hudu da auto ɗan bunza da ushu da bagan ɗan kana da alin ba ta isarta wannan mashinan shi ne wanda za a ƙarisa ba dan maka bane aka babu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah jara Allah jara Allah jara Allah jara akwai Adam baba dan gulbi da za a yi shi akwai Adam baba dan gulbi da za a yi shi a shaba zai zo gobe da sauran ƴan dambe baba yan tsaya yawa ka ba shi ya kawo wannan abin da ke yi Dabban kudi ba wasa a cikin shi. Dabban kudi kuma umarnin kowa ta kowa ɗan yi.
Ga kuciya ta wuce yanzu wani zai faɗi wa duniya. Ga kuciya ta tashi don da ya yi zango. Ɗan kaji faɗi. An biya ku ga kuɗi kuna jira ku biya ƴan kallo. Na san an yi nan ba kuma kowa da kowa. Kada zai zan na ƙari a haka. Kuna da minti ɗaya da rabi na dambe. Kuna yin wannan kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Shekara kuna yin wannan kai! Wallahi ku ce kan ba lafiya ba. Yadda ku ce ba lafiya ba. Yadda ku ce ba lafiya ba. Kai! Kuna da minti biyu na dambe. Wallahi na gaba da mai a cikin gidan damben nan. Wallahi na gaba da mai a cikin gidan damben nan. Wallahi na gaba da mai a cikin gidan damben nan. Na gaba da mai a cikin gidan damben nan. Wallahi. Wallahi. To kai kaka ba malamin ka kunya. Na gaba da mai a cikin gidan damben nan. Kuna da minti biyu da rabi na dambe. Sabon 30 ku je hutu kafin ku da hutu. Abun kunya za a ta duka sun fita duka sun fita. Ka fita yana kan ku. Kowa daidai kowa daidai. Kowa daidai. Kowa daidai kowa daidai. Kai sai mutum na fita fili da ya saka ci da shi. Kowa daidai kowa daidai. Sabon 10. Sabon 9. Sabon 9. Sabon 7. Sabon 6. Sabon 4. Sabon 3. Sabon 2. Sabon 1. Na raba ku sha ruwa za ku koma ku yi da uku. Ta kama shi. Wannan shi ne fadar shi ne gwamnan ƙarshe. Miti uku ƙarshe. Miti uku ƙarshe. Miti uku ƙarshe. Miti uku ƙarshe. Baba ya sanya tafiki. Dogon Ibola. Kowa ya bi da kowa a garin Kaduna. Kowa ya bi da kowa a cikin filin nan. A damban kasuwa. A damban mota. Yau ga damban 20,000. Wannan miti uku ƙarshe ku biya ƴan kallo. Ka a saki gate. Kada a saki gate. Kada a saki gate. Kada a saki gate. Kada a saki gate. Kariyar na tace makai wallahi kariya tace makai wannan da na fita ne ko take ko ta bane ko shegela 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 Ya,